Muna kira ga shugaban kasar Rasha akan ya bada izini sansanonin sojojinsa da suke yankinmu akan su tashi tsaye domin taimaka mana wajen kare yankinmu da mamayar da kasar mamaya take yi a kudancin Siriya. Jama'a kun san da cewa Siriya tana nan ta koma hannun 'yan shari, wato kasar mamaya duk inda ta ga dama nan take zuwa take mamayewa da sa hannun gwamnatin Siriya ba tare da sun yi magana ba. A lokacin da dubbannin ɗaruruwan tankoki da kuma ɗaruruwan mayaka suke ta sintiri a kowane ɓangare na Siriya na ƙoƙarin koran mutane daga mazauninsu da kuma iban wawasar gurare na su maida ƙasarsu a lokacin da suka dira wani yanki a kudancin Siriya inda larabawan nan suka tabbatar da cewa idan fa suka yi shiru ƙasar mamaya za ta iya nan da 'yan lokaci kaɗan za ta iya mamaye ƙasarsu gaba ɗaya ba tare da gwamnatin da suke tunanin cewa sun sami 'yanci ba, to za ta ba da dama kuma su koma hannun 'yan sari, wato ƙasar mamaya kenan. A lokacin da kasar mamaya take mugun wannan mamayar, nan take ta faɗo wani yanki inda yake akwai sojojin Rasha. Dan jama'a har yanzu fa sojojin Rasha ba su fita a cikin Siriya ba. Sun bi bada dama ne, babu ruwansu, ba za su sa ba za su hana ba. Amma har yanzu duk wani sansanoni kamar yadda America take da su, sauran kasashen tura suke da su, to Rasha ma tana da su, kuma har yanzu ba su fice ba, suna nan. Ba aikin da suke sai dai su kare lafiyar barik ɗinsu, sansanoninsu, da kuma su kare lafiyar iyakar da yake wajensu. To ganin wannan abubuwan da kasar mamaya take yi na kokarin faɗaɗa da mamaya da take yi a Siriya, a lokacin da gwamnatin Siriya kuma ba abin da za ta iya yi, nan take wa'annan garuruwa suka je suka durkusa suna roƙon Baba Putin akan ya bada izini akan sojojinsa da suka kare wannan yankin daga wannan hatsare-hatsaren lokacin tsohon shugaban kasarsu, to dan Allah yanzu ma su dawo, saboda sun tabbatar da cewa idan Rashan ta yi shiru to fa nan gaba kaɗan su kansu garuruwansu sai sun tafi sun bari. Abinda wasu mazauna Siriya suka dinga yi kenan, kuma lokacin da suke cewa ba za su yarda da kasar mamaya ba, kuma ba za su yarda da irin mame da take ba, dole ne za su ɗauki makami domin kare kansu, da kuma kiran wasu ƙungiyoyi waɗanda suke tare da su wanda da suna zaman adawa da tare da su akan cewa su zo su haɗa kai fa domin su zo su tinkari masifar da suke tinkara, saboda nan gaba fa makwanci ma sai ya gagare su. Jama'a kun san mamayar da haramtacciyar ƙasar mamaya take yi a Siriya ya linka na Gaza, wanda ita kasar mamaya tana mamaya ne a Siriya ba tare da tashin hankalin cewa za a kama ta hari ba ko kuma bom zai tashi ba, a'a duk inda ta ga dama kawai wawushewa take. A Gaza kuma har yanzu a wani gurin bata isa ta shiga ba, to yanzu dai tana nan suna ta cin karansu da babbakarsu, tana iban inda ta ga dama ba tare da gwamnatin Siriya, wato gwamnatin Jolani, ta dakatar da ita ba, asali ma ta ja baki ta yi shiru. To Allah ya sa mu dace, amin. Haramtacciyar kasar Yahudu dai ta rasa yadda za ta yi da kasar Yemen, inda duk wani tuggu da wani sirri sai sun samu kasar Yemen tana da masaniya akai, kuma sun lalata wannan shirin. A sanyin safiyar nan ne dai dakarun musulunci na kasar Yemen suka yi amfani da ballistic missile suka harba shi a Bangariyo, wato babban iyafot din kasar Tel Aviv, wato Bangariyo, inda wannan harin da suka kai sun samu nasarar lalata jirage waɗanda suka kawo makamai da kuma wanda suke kokarin tashi a sanyin safiyar nan. Wato wannan bayanin da ya daure wa kasar mamaya kai, ko kuma haramtacciyar kasar Yahudu ya daure mata kai, inda ta fito ta ta cewa ta yi asartin din makaman, inda dakarunmu suka fito suka tabbatar da cewa duk inda suka yi niyyar su kai hari, duk inda suka yi target makamin su ya je kuma yayi banna. Amma ba wai harin ne matsalar ba, ko kuma target din da yi ba shine tashin hankali ba. Wato shi wannan makamin tunda suka tayar da shi ba, wannan kararrawar tasu, wato in ce kararrawar sanarwar nan bata yi kara ba. Kuma lazim ne in har kaga sun kare makami, duk da dai dakarun musulunci mafi akasarin mizal ɗinsu, wato makaminsu idan suka harba ba sa yin asabtin ɗin shi saboda ƙarfinsa, ko da ku ƙararrawar ta yi ƙara, to ko da kuma sun fito sun ce sun kare, to bayan kwana biyu sai sun fito sun tabbatar da cewa dakarun musulunci sun musu ɓanna. Amma wannan karan wannan mizal ɗin da suka harba ya isa inda ake so a je, ba tare da ƙararrawar sanarwa ta yi ƙara ba tare da sanin zuwanta ba tare da ƙaran cewa ga wani makami yana kokarin zuwa ba, kawai an ga dirasa ne inda ya musu muguwar banna, kuma ya tilasta rufe wannan iyakar din, ya kuma ya tilasta tashi da sauka na wannan jiragen, kuma lalata makaman da aka kawo. Saboda haka jama'a mu sa al'ummar cikin Yemen a cikin addu'a, wato dakarun musulunci, ubangiji Allah ya ɗaukaka su, ya kare su, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci. To fa a halin da ake ciki a yanzu, dakaru na ƙasar Yamal kenan wanda ake kira Houthi
sun fitar da sanarwa cewa sun kai farmake-farmake gurare mabambanta har kimanin guda 4, kuma fuskar kasuwar ko kuma in ce fuskar tattalin arzikin ƙasar Isra'ila suka kai wannan hare-haren ƙungiyar Huti, inda suka ce sun samu nasara a wata 5 zuwa wata 6 sun ce ba su samu nasarar da suka samu ba a farmake-farmaken da suka kai na jiya. Ga rahoton guraren. To ƙungiyar Huti a jiya ne ta fito ta yi sanarwa ta kafafen watsa labaranta, inda ta ce ta kai hare-hare mabambanta har kimanin guda 4 da jirage marasa mutuƙa kimanin guda 4, inda suka farmaki ƙasar Isra'ila. Gurare su ne kamar haka: akwai Na'if, akwai Haifa, da kuma Airline, da kuma inda ake kira Menshiba. Wannan gurare guda 4 da na lissafa muku, nan ƙungiyar Huti ta ce ta kai wannan hare-hare mabambanta har kimanin guda 4 da jirage marasa mutuƙa, inda ta samu nasara ba ƙarama ba a yadda ta furta ƙungiyar Huti.